Soyayya, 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 la la la, la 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 la. Nai tanadin soyayya ke zuciyata, zinariya tawawa a cikin samati. Dukkan zuciya na buɗe zo shige ta, ni rayuwa in babu kai ba zan yi ba. Nai tanadin soyayyan ke zuciya, ni ke kaɗai nake kalla a idaniya. Tauraruwa a cikin 'yan mata gimbiya, kin yi fice a cikin siya zinariya. La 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 la, la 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 la. Ƙaunar ka ne a cikin rai tana ta yaduwa, in babu kai zan zama to mai yin dimuwa. Ka matso gare ni ni zan miƙo ma ruwa, sinadari na a soyayya kai ne ɗaya. Soyayya. Na gama zaɓi na cika buri tun da na same ki, komai kike so ni zan baki kin ji diyar kirki. Ki zan uwar yata ne kuma uba a wajen ɗanki, shi ne na dace sannan na cika buri.